burdatu kullum shine girmama annabi dolan bayi. Sakon burdatu kullum shine girmama annabi dolan bayi. Ya Allah mai yanda yake so sanda ya so kan wanda yake so, in ya so ko da ba a so sai ya aiwata komai ya so. Allah wanda ragagara jikira wanda ya zamba ya da mafara, bai da makara bai da lalura, wanda muke kaiwa duk kara. Allah yi wa ma'aiki tsira samfur ɗin bana har da na bara, har mabaɗin baɗa ɗan ka kwarara gun wannan da ya kawo gyara. Sada mahaifan manzan Allah na Amina amincin daula, har tauraron nan Abdullah, kaji iyayen duk mai sallah. Har ahalinsa da mata jiku ga ƴaƴaye na rakaku, har da sahabbai jure tasku sanya waliyai kore shakku. Maudu'in bana ya sabunta girmama annabi ne ko fahimta, ya Allah ya tsare mu murunta dole kulawa ta can. Sakon burdatu kullum shine girmama annabi dolan bayi. Annabi shi Allah ne ya yi shi, sannan bai yi guda da ya kai shi, ya kakkare alfarmar shi, wanda ya ja masa zai shaka shi. Alhaji Awwal na ciyawan ba a kiransa da sunan yanka, kai malan ka rike harishanka, kai wauta gun mai maka, rabba azaba dai zai baka. Ni da ya nura bai da salanta, kurmata sunayensa, wai da nufin a kira sunansa, kasa ake lafazinsa, kun ji kaɗan daga alfarmarsa. Mai sharifiya laƙabina, ka ji mai sunansa kiyaye, karka kira shi da shi kowaye, inda yake haka to kawaye, girmama annabi sai waye. Nazifu na sayyidina sunana, an tilasta salati gunsa musamman yayin jin sunansa, wannan ya nuna matsayinsa, ba wani wanda yake da irinsa. Aminu Al-Jilani, annabi domin alkadarinsa, rabbi ya cakuta sunayensa da sunayensa ya rinka kiransa, dole mu rinka kirari kunsa. Sai na nusu fi laƙabina, Sakon burdatu kullum shine girmama annabi dolan bayi. matayensa iyaye ne su, ba mai gangancin aurarsu, tunda mafi duka ya aure su, sun fi gaban kowa ya nufe su. Umar Halifa sai na dawo, in yayi umarni tilas ne, ayya abin da ya so haka nan ne, umarninsa na zartarwa ne, domin umarnin Allah ne. Abdulkadir Aljiyali ne, abu ba a haɗa shi da kowa, shine wanda ya kulle nubuwa, sanda waninsa yake saukewa, namu ta nan gunke ɗorawa. Sufika annabi kai mu Madina, hata da masallacinsa, in har kai sallah a cikinsa, tafi dubin da aka yi a waninsa, wayo annabi ya bunkasa. Mai alawiya Shamsuddini, Kai haka ma dai aikata laifi a Madina da babban haufi, sakamakon sai yana tafi dan nauyin kadarin ma'arufi. Taskar bege dalhadu tasya, Yaro in aka sa masa suna, sunan annabi ya dangina, ya zama wajibu mi masa kauna, girmama alfarmar sanufina. Mu'azzam na zo gun mai zamzam, Sakon burdatu kullum shine girmama annabi dolan bayi. Shi ku sani Allahn da ya yi shi ne don a
aje duka fushin shi kun duk mai sakaci da isar shi Sunusi na jayen ni na faɗa ma sannan annabi shi faradun ne ba a gwada shi da kowa ne ko a mala'ika ko a mutane yin haka ko babban laifi ne ni ne Salmanu meme ganka aiko da jiz'i na jikinsa sai an martaba alfarmarsa sai an raba isa a gurinsa lambar girma ya ci abasa Hamza ina san manzan Allah masu kiransa ta bayan ganga Hujura ta cikinta na hanga an zarge su da aiki wanka kar da mu sanyo wannan riga Rabil inuwa ni bana wanga ba a jingina duk wata kalma mai tawaya ga nabiyil umma babban alkazim da azima ya fi gaban wannan in gaya ma Abdullahi na roga ina nan Ya asabu suke ban girma kun san irin haka za mu yi muma kan gashinsa suna iya suma kun ga irin wannan ne himma ga Usmani ciro ma wanku Sakon Bardatu kullum shi girma ma annabi dole mu bayi ya gaji in aka ambata annabi mai daɗin sunan darajarsa ya irjin kai ya ƙara tun daga kanka zuwa ya tsannan bashir awwal ni ana gano wala fansar da jini na zan fansar da uwa da ubana dan kare matsayin manzona abban Fatima imanina Nasiru mai bagadaza kun ga alamar kaunar annabi kaunar mai kaunar mahabubi girmama mai kaunar sahabibi ya isa girmama lubbin lubbi mun tara Abu Ismail ni ne wa ma'aikin rabbi salati shi ɗaya ne aiki gun zati yan haka dole mu girmama sauti girma na gun Abdul Zati shamsu na shamsiya ne kar da mu manta sahabbai nasa in sun wayi gari a gabansa ba wani mai daga kokayinsa sabar yadda suke kunyarsa Ali Hassan ta kai na rufinde Sakon Bardatu kullum shi girma ma annabi dole mu bayi mun ga alamar girma ma annabi kaunar alal baita abin jikokin Abdul Wahhab ya zama tilas mi musu hubbi ni dan yanka ba annore naku Alhaji komai ne kadararka har malam komai iliminka in ba girmama da abunka kaya asarar komai naka Mujahid Shalele ke shela Allah ya tilasta dukan mu girmama ɗaha da komai namu dole mu fansar mai da jininmu shi ke nauyaya mizaninmu raban yabo kamar ke baita kowa ya mutu shi ya rayu ya koya mana duk mun koyo kaji uban mai uba da marayu ya inuwar hutun gajiyayyu Anas Bubu Gajen na gaishe ku Sakon Bardatu kullum shi girma ma annabi dole mu bayi ba sunan kowa a yi kama babu cikin sallah an gaya ma sai sunan sahabbai himma khairan nasu mahaifin umma Salihu ni ma na gaishe ku tilas ne kirjin ka ya motsa in ka tuna shi mawankin tsatsa wanda ganin sa yake cire kwansa kan murumin sa kiyayi ka kutsa dan gaske ni ne Usmanu na tuna rigar annabi din nan wadda ya sa ranar idin nan an ka jika aka sha ranan nan sai kuwa ba cuta a jikin nan Salman Ahmad shi ne sunan nan dole a ji shi cikin kirjinka kana a gan shi akan aikinka kai zancensa ta kan
mai tushen duk sharri to a cikin ƙaunarsa da kairi mai sharafi Abdul Jabbari ni sahibul hubbi Umar naku wanda ya girmama manzan Allah ya sauke faradi na yi jimla a wani mai naira da silalla da za ya fi shi isa na wanda sadiki sadauki ne na ku ya ce ba a wani ya ce ya hana tsawar Allah ce tutatarsa ta kama wace kai koyi na sane yantacce Suleiman ne a gidan na kalito Sabon Burdatu kullum shi ne girmama annabi dole mu bayi. muddin annabi na a cikinmu Allah zai afuwa a gare mu to mutukar mun sa shi gabanmu Allah zai share kukanmu bashirar ne na kuna ma'aiki ya gatan na kwariyar dai kai ba a ce masa dai me jiya yau goban kai ne dai girmama annabi dolan bayi in ya faɗa maganar Allah ce in ya hana fa hannun Allah ne gogon aiki ko a kwatanci bin ɗa'arsa hakikar dace yi Usmani lawan na ma'aiki har ya wusa a ranar an sha ya magance cutar Aisha ya hana hira a bayan isha ya wuce kowa kin alfasha Umar na ma'aiki mai labaika yayi umarni tilas ne ayya abin da ya so hakanan ne umarnin sa nazartarwa ne domin umarnin Allah ne abban zine mai kaunar ka ko kalma ɗaya mai ma'anoni mai ma'anar ladabi da taraini an yi hali a cikin ƙur'ani kar mu faɗa masa ya ikiwani jazulu mai ma'awa ne na ku in yayi umarni nan take za su cika masa bayan aiki duk hadari kwarai sun dake wato kun ji irin yan gaske Abdulwahab Profesa ne Sabon Burdatu kullum shi ne girmama annabi dole mu bayi. Sabon Burdatu kullum shi ne